Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sabuwar shekara. Allah Ubangiji ya sa mun shigo a shekara ta 2022 cikin nasara da ƙoshin lafiya da arziki. Wallahi yau raina ne a ɗan ɓaci game da ku mutanen TikTok da sauran others platform na social media. Yan saboda Allah, saboda annabi, ina dalilin wai mutum ya je ya postin kawai wani ya je kasan hotonsa wai masa comment na banza, ko ka zagi mutum ko ka faɗi wani abu mara kyau, wani dai kalma da wacce za ta ɓata masa rai, wanda kai da kanka ka san cewar duk in mutum ya karanta ransa zai baci, kuma kai idan aka yi maka kai ba za ka ji daɗi ba. Karfa ku manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗar kalma mai kyau ga dan uwanka mumini sadaka ce. Me amfanin ka faɗi abin da ka san kai aka gaya maka ba za ka ji daɗi ba? Aka ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Kai ka kalli bidiyon mutum, kai ka kalli ko kuma wani rubutu da ya rubuta, kai ka gani, bai jawo ka ya gayyato ka ya ce dole sai ka zo ka karanta ba, to me naka ne sai ka je ka masa bad comment? Kuma wasu masu bad comment din idan ka shiga page din su sai ka ce a'a, in ka ga hotunan su dai amma ciwon irin ba su ga baki ɗaya bai dace a ce su suka yi wannan comment din ba, har ka dinga mamaki anya ko wani shi yayi, kuma shi yayi. Jama'a menene haka? Ni wallahi abin yana bin mamaki. Ni fa ko wallahi ni na raina kasuwa ko sautu ba ne mata, ba wanda ya isa wallahi in je in gaya musu. Ni ba ni da lokacin da zan dinga reply din masu bad comment, ba ni da lokacin su wallahi. Ba ni da lokacin da zan dauko wani dan ka zage ni wani magana akan ka, ba ni da wannan time din. In fact shi yasa ma ni in kuka lura ni ba na barin comment na cin mutunci. In dai na gani to zan yi deleting din shi, kuma kai baka ishe ni kallo ba. To amma ni abin da yake ban mamaki, wai me dalilin yin? Yanzu an je ka zagi mutum ya gani ransa ya baci, kuma kai ma ka san sai ransa ya baci, to kai me ribar ka? Kuma mutumin nan fa ya kullace ka, in yi maka Allah isa wallahi sai Allah ya saka mai, ko bai maka Allah isa ba, in dai ka bata masa rai wallahi tallahi sai Allah ya muku sakayya, sai Allah ya masa sakayya ranar lahira, sai Allah ya muku hisabi. To jama'a da me zaka ji? Da naka zunubin ko da na mutane da ka iba wanda kake ganin ba komai bane? Gaskiya abin da kuke ba daidai bane. Ya kamata gaskiya a gyara, mai hankali. Na dalili ka dinga zagin mutane kana cin mutuncin su, wai kana mutane nasiha. Jama'a iwa kanka, kowa ya ji da kansa. Kai awa ko kuma ke awa, ina dalili sai kun je comment section na mutum ku gaya mai magana? In za ku fito ku yi bidiyo ku yi nasiha iya abin da za ku iya, ba ku mentionin kowa ba, amma a ƙasan comment section da mutum kake, ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace.